Ya Rasulallah, ya abban Fatima ɗaya manzona, majingina ta bayi annabi sha kira sha yabo, mai gidan sayyida Khadijatu ummul Fatima, majingina ta bayi annabi sha kira sha yabo, mai gidan sayyida Khadijatu ummul Fatima. Na saka na cire wane ne silar banda kai, na aza na sauke wane ne karfin banda kai, na zuba na hade wane ne babban banda kai, mai gidan sayyada Khadijatu ummul Fatima, majingina ta bayi annabi sha kira sha yabo, mai gidan sayyida Khadijatu ummul Fatima. Ya madogarar nan da Rabbu yake yawan kiransa, ya Aminu ya Muhidu wanda ka duba sittirarsa, babu ko dan misalin da kauna za ta falsafa sa, mai gidan sayyida Khadijatu ummul Fatima, majingina ta bayi annabi sha kira sha yabo, mai gidan sayyida Khadijatu ummul Fatima. Kaji wanda Allah ya kira shi a san wadansu santa, kaji wanda in har Jibrilu ya zo kafin ya furta, za ya duka ya ce assalamu alaika ya mafita, mai gidan sayyida Khadijatu ummul Fatima, majingina ta bayi annabi sha kira sha yabo, mai gidan sayyida Khadijatu ummul Fatima. Katina da sarkin da ya tura wai a rusa Kaaba, dai ilahu yace lalala a haka bai ba, sai ya hallakar da rundunar me ya sa malan ka duba, za a haiko uban al'umma abban Fatima. Nan da an kai wilitar annabi kaga haske kuwa, samma ta yi haske da izza ta yi furci kuwa, gaskiya ta iso ku ƙarya dole ta fice kuwa, gashi nan ya iso ku kauce abban Fatima, majingina ta bayi annabi sha kira sha yabo, mai gidan sayyida Khadijatu ummul Fatima. Kaji wanda farkon sallah ba ta yi kuma sai da shi, kaji wanda ƙarshen sallah ba ta karɓuwa sai da shi, kaji wanda in har kace Allah kuma baya shi, la ilaha illallah Muhammadu abban Fatima, majingina ta bayi annabi sha kira sha yabo, mai gidan sayyida Khadijatu ummul Fatima. Duk duniyar da kace malan shine a can, dukkan halittun da Allah ya yi su anan har ma a can, har a yau matakal jama'a ni tutar nan ta can, shi kadai za ya filfila tutar nan abban Fatima, majingina ta bayi annabi sha kira sha yabo, mai gidan sayyida Khadijatu ummul Fatima. Ya abul anbiya ina kaunar ka ya shugaba, dan idan na zauna tunanin naka ne shugaba, ta yaya ne kauni za ta juya baya ya shugaba, kan tafarkin da ka zo ka bar mana ya abban Fatima. Wanda kace a bayan ka ahlul baiti mubi,
Qur'anin nan kitabullahi wanda kace mu bi, wanda tun ran wafatinka wasu ne su sun kabi, waɗansu ko sun ka kauce suka ja baya sai wanda ma majingina ta bayi ana musha kira shayabo mai gidan sayyida Khadijatu ummul Fatima. Har a yau al'ummar nan taka tana nan shugaba, burinta shine ta koma guri guda ya mujtaba, ta mai ta kalmar guda a yanda ka bar ta ya shugaba. La ilaha illallah Muhammadur Rasul fil sama. Majingina ta bayi ana wuce kira shayabo mai gidan sayyida Khadijatu ummul Fatima. Rabbi dan martabar aldan Hasanain lil mujtaba, Rabbi dan martabar tabatulu uwa kuma ja gaba, Rabbi dan martabar rasulu uba kuma shugaba, barni kan tafarkin alal baitin gidan Fatima. Majingina ta bayi ana wuce kira shayabo mai gidan sayyida Khadijatu ummul Fatima. Kamji kake shugabana labbaika alzagzaki, ruwan idon makiya kake sanyin ido mai arziki, tafiyar ka guda guda take babu ko shamaki, ruhina wajen mi gare ka ya ji kan Fatima.